Karen Yahudawa ne Dr. Jaki na dutsen taishi. Tunda kare na manzan Allah sai mun taɓa katsinan ne la'ananne. Karen Yahudawa ne Dr. Jaki na dutsen taishi. Tunda kare na manzan Allah sai mun taɓa katsinan ne la'ananne. Karen Yahudawa ne Dr. Jaki na dutsen taishi. Tunda ka soki manzan Allah sai mun taɓa katsinan ne la'ananne. Da fari zan kira Allahu sarkin da ya yi mu babu sisi, sannan ilahu ya yi mana tsari duk ya aje mu jinsi jinsi. Ya ba mu shugaba Mahmud Mustapha Rasul khairin nasi, wato Rasul baban umma bai taimaka wa duka al'umma ba duniya ba har da kiyama. Ranar da zaka nuna karama